Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau ma mun kawo muku wani application mai matuƙar muhimmanci a gare ku, wanda amfane ku ya amfani sana'ar ku. Wannan application yana da matuƙar muhimmanci, dan uwa ka bibiye mu cikin wannan bidiyo ka ga yanda za ka yi amfani da wannan application. Wannan application shine wato Name Art. Kana wannan ne farkon zuwan ka, dan uwa ka daure ka mana subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa daga lokacin da muka ajiye sabon bidiyo isa gare ka. Mun gode. Kuna gani na akan fuskar wayata kamar haka. Bari in shiga cikin application. Na buɗe shi, zan shiga cikin Name Art. Ya buɗe kamar haka, sai in je in yi typing. Yanzu misali bari in typing ɗin kamar sa suna haka nan. Kamar bari in sa Aliyu, an ƙara suna ɗan yawa kamar haka. Bari in sa kamar bari in sa Saddam kamar haka. Bari in ƙara wani ne in sa kamar Suleiman a gaba. Dan uwa wannan application ka je kan artist, ka ga fito ga wani ɗan alamun photos nan, sai ka shiga ciki ka select ɗin photon da kake so. Zai kawo ka kamar haka, sai ka select ɗin photon. To ni bari na zaɓi guda ɗaya, bari na ɗauki wannan. Ka gan shi ga wani ɗan sama nan, sai ka danna misali ga shi nan, sai ka ɗan jahi ka gyara shi. Sai inda kake so za ka sa, sai ka bg color ɗin za ka yi canjin background kenan kamar haka. To ka ga yanzu yayi na yi canza background ɗin su, ga shi na saving ɗinsu. To wannan application wannan ne farkon zuwan ka, daure ka mana subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa daga lokacin da muka ajiye sabon bidiyo ya isa gare ka. Wannan bidiyo za ka yi rubutu sosai da shi, kala kala ga shi nan dai, sai ka shiga za ka kalla.